Imamu Maradi ni ne mai waka da tambari. Imamu Maradi DJ Imrana gaban kiɗa karka taushe hannu. Zan waƙe gwanina Ahmad Sultan na Maradi. Ahmad Al-Zakiri sarkin garin mu ba a yi maka wargi. Ahmad Al-Zakiri sarkin garin mu ba a yi maka wargi. Ahmad Al-Zakiri sarkin garin mu ba a yi maka wargi. Ahmad Al-Zakiri sarkin garin mu ba a yi maka wargi. Kudusu Allahu Rabbu sarkin tsari. Sarki kai kake baza baiwa in an gode kuma kai ƙari. Sarki ka daɗa mun baiwa da hikima sutura tasiri. Sarki yaran nai waka ko wanda ba yake sai ya ce kai ganin ka salati gunda sahibul ihsani. Sarki sahibul qur'ani baban su Fadima Nuraini. Sarki a saka mun sayyada mai alkhairin qurbi zani. Sarki kaka ga sharifai Khadija ce makurar alkhairin sai. Ahmad Al-Zakiri sarkin garin mu ba a yi maka wargi. Wai ina masana ne masu ilimi ku ban labari. Sarki mai karancin ilimi dan Allah ka rage inkari. Sarki su mahaifan daha ai su ne fasilar alkhairi. Sarki in har ka gane to wannan zancen ai malam yayi. Wai ina labari mai neman zance ka biyo mu. Sarki magana ta gida ce abu namu maganin akwabe mu. Sarki Ahmad sarkin mu baban mu maganin kukan mu. Sarki Ahmad Sultana dukkan mutan gari sun shaida kai. Ahmad Al-Zakiri sarkin garin mu ba a yi maka warge. Ahmad gwarzo ne tsayayyen namiji mai adalci. Sarki baya son ƙarya kuma shi baya son ha'inci. Sarki baya son shirme Ahmad baya son lalaci. Sarki ya kira ga matasa ya ce da mu kama sana'a tayi. Ahmad barka dai a lafiya oga gaishe ka. Sarki baban bin Ali baban Aida muna maka barka. Sarki baban Alfayad baban Mubara baya shirka. Sarki yayu ku cikan ku Allah shi ya nufa sai Ahmad yayi. Ahmad Al-Zakiri sarkin garin mu ba a yi maka wargi. Ahmad Sultana babban mutum da halin kirki. Sarki kafi karfin yaro wane rago da rigar zaki. Sarki Ahmad Jagor ne ko in ce tigir ko zaki. Sarki Ahmad Barde ne ko daga ni kun san ai malam yayi. Gaba ba da gabanta kun san shirki ya ɗara mota. Sarki wasu sun yi saranda shi ko Ahmad ya daga tuta. Sarki bai sanya karanta ko ya rubuta yake makaranta. Sarki kun sai ita jaura tabbas in ta wuce ai za a yi sanyi. Ahmad Al-Zakiri sarkin garin mu ba a yi maka wargi. Ahmad Sultana gulbi ba a tare maka hanya. Sarki masu yin jayayya da ikon Rabbi za su ji kunya. Sarki shi ko mai hasada ba shakka ai ya saki hanya. Sarki alƙalamin kudura ya bushe ai tuntuni ba wani sauyi. Ahmad Sultana waye ke maka sara suka. Sarki mai tsaro daga Allah wane mutum ganin bayanka. Sarki inda kake so ka sa gaba ai ba ma shakka. Sarki Ahmad sarkin mu ya gora ai malam Ahmad yayi. Ahmad Al-Zakiri sarkin garin mu ba a yi maka wargi. Girgi babbar gawa mai karar da itacen yaro. Sarki Ahmad Sultana kyale makiya sun zama zero. Sarki shi ko dattijo kun san ba a raba shi da goro. Sarki shi ko yan yara a ba su alawa aiko malam tayi. Ahmad Sultana sarki ne shi mai addini. Sarki kuma ga tauhidi Ahmad Sultan ga ihsani. Sarki mai tsoron Allah Ahmad Sultan ga imani. Sarki mai yawan surutu Ahmad dan Al-Zaki malam yayi. Ahmad Al-Zakiri
albarka kowa na ga yana bayanka sarki duk inda ka ratsa kowa na ga yana begenka sarki Maraɗi garinmu kowa ya ce Malam Ahmad yayi Ahmad Sultana ubangiji Allah ya tsare ka sarki ya tsare bayanka sannan ma ya tsare da gabanka sarki Ahmad Sultana sarki Ahmad na gaishe ka sarki ni ne mai waka imamu Maraɗi Malam Ahmad kai Ahmad Alzaki sarkin garin mu ba ai daga wari Ahmad Sultana Ahmad Sultana sarki Allah ne Sultana Ahmad Sultana sarki sarki Sultana Ahmad Sultana sarki Ahmad Sultana Ahmad Alzaki sarkin garin mu ba ai maka wargi